Ikon sa ganga Zainabu zanwa waka ta. Kauna na baki kin amsa zo bi soyayya, ke ce burina masoyiya bani da tamkarki Zainab. Kauna na baki kin amsa zo bi soyayya, ke ce burina masoyiya bani da tamkarki Zainab. Muradina madobar raina mai sona, ki zama nizami Zainabu ke ce burina. Yauke soyayya na kama da shi sanadin ƙauna, ke ce na baiwa amanar sirrin ruhina Zainab. Dawisu kansa yana madarin kwalliyar ke kam da bance na gode Allah da na same ki. Dimbiya Zainab yan Adam gana a fadar ki, fata na ki zamo amarya ne kuma an wanki Zainab. Da na ɗauka so cuta ne in dai zan cutu, da na ga da yawa waɗansu sun yi sun zautu. Sharif shi ya faɗan ishara batun yan surutu, domin ya samu mara adini kuma Abdulhadi Zainab. Kamin ki gona Abdulhadi ne gama ne dace, cikin samari dubin ne aina yi zarce. So ai shuka ne in babarwa za ta mace, kalamin ki ne ruwan gauna a cikin zuciya Zainab. Dare ya zan mai rana ba ni da sukuni, tunanin ki nake Zainab karniki ya dani. Kallar furanni kwarai da fari masu launi, ke ce ta ɗaya biyu uku hudu zo zauna Zainab. Baki kulawa ta jirgin soyayya ya shilla zo biyo bita, kanki zan yaƙi da maza in sun kai ya cuta, ke ce burina masoyiya na baki soyayya Zainab. Kauna na baki kin amsa zo mi soyayya, ke ce burina masoyiya bani da tamkarki Zainab. Ikon sa ganga Zainabu zanwa waka ta.